To, assalamu alaikum ‘yan uwa masu koyo. Mun zo muku da ci gaban names of Hausa traditional food kashi na 6. So yau abin da zamu gani ga farko muna da abin da ake cewa moringa leaf soup. Wato moringa leaf soup shine miyar zogala. Miyar zogale moringa leaf soup. Sai na biyu ma da wani ke cewa millet leaf soup shine miyar agushi. Miyar mene? Agushi shine millet leaf soup. Miyar agushi. Green leaf vegetable soup. Green leaf vegetable soup shine miyar ganye. Miyar ganye da iya ta ganye ko alayyahu ko ganye zalla. Ana kiranta a turanci green leaf vegetable soup, ma'ana miyar ganye. Sai na goma da abin da ake cewa rice pudding with pumpkin soup shine tuwon shinkafa miyar taushe. Wanda kace rice pudding with pumpkin soup is my favorite dish. Ma'ana tuwon shinkafa miyar taushe shine abincin da na fi so. Wani gaba da abin da ke ce ma mashed sorghum with baobab soup. Mashed sorghum with what? Baobab soup shine ko baobab leaf soup. Kana iya cewa shine ma'ana tuwon dawa miyar kuka. Bahaushe na faɗin wannan abin sai ya ce tuwon dawa miyar kuka. To shine a turanci zaka ce mashed sorghum with baobab leaf soup. Ma'ana he prefers mashed sorghum with baobab leaf soup. Ai shi dan da ne ya fi son tuwon dawa miyar kuka. Wa'annan su ne kalmomin da muke da su. Masu kallon mu da sauraron mu kuma a dinga mana liking, ana mana sharing, because sharing is caring for someone else. Nagode.